Masuk kalungmu, kau kensang kau bela raba, boto ranar daya kawatan Oktober. Ita cara ranar jika shikaru sapa ing dashida, da kafar jam hore yar jamar gasarsen. Ahali yang zu, anakanin tutu cingkasa atituna da wungguangin da kibiara nang gasarsen. Domi maraba da zuang ranar kafar gasar tasen. A birnin Shenzhen, wanda aka fi sani da cibiyar kimiyya da fasaha ta lardin Guangdong da ke kudancin kasar Sin, an jera tutocin ƙasa a titunan birnin. A cibiyar zirga-zirgar birnin Shenzhen, wato idon Shenzhen kuma, an rataye tutocin kasar Sin masu girma guda biyu a wani wurin da kowa ke iya gani, lamarin da ya janyo hankulan al'umma matuƙa, har mutane da dama suna zuwa wurin domin ɗaukar hotuna. A garin Shiyi na kabilar Qiang na gundumar Beichuan da ke birnin Mianyang na lardin Sichuan da ke kudu maso yammacin kasar Sin, masu yawon shakatawa da mazauna garin sun daga tutar ƙasa mai girma cikin haɗin gwiwa, suna rera waƙar kasida ga ƙasarmu. A halin yanzu, al'ummomin kasar Sin suna ta bikin murnar zuwan ranar kafar ƙasa ta hanyoyi daban-daban domin nuna ƙauna da fatan alherinsu ga kasar Sin.